Like a Hellcat. I owed him Mamuda wapas, Mamuda cookies, Mamuda eka, Mamuda biscuits, Mamuda wapas, Mamuda cookies, Mamuda biscuit dadin kowa ne shi. Mamuda wapas, Mamuda cookies, sauki daɗi da rahusa sai Mamuda biscuit. Farin cikin kowa Alhaji ne maka kai shi gidanka. Yara suna so manya suna so ni ba haka. Mamuda ga Mamuda